ba na son jin kowace ƙara a nan gurin banda ta gangona. Wane ne kai din? DJ Adams. Hi ladies and gentlemen, it's your boy Mickey the Vibe. I'm here with the international #1 superstar worldwide DJ Adamsi. Sakar muna sauti kawai. Wa na gani ke ce, wa na gani, wa na gani ke ce, asali da tiriya. Wa na gani kai ne, wa na gani, wa na gani kai ne, asali bature. Wane ne kai din? DJ Adamsi. Ke nazari masoyiya mai asali, za na saka ki zuciya mai tattali, za ki zubai ta gani so ka tattali, komai nau a yau wake na sanar ne, mun fi kusa da ke, me kika mallake, tun darban ki da ba mai maki iyaka da ni. DJ Adamsi. Ha! Kuma kun san komai. Sauti. Yanke ce kila sai an bani tunani nake a san kiwa zai kamo ni kamar dai domin kima kawai aka haifo ni da daɗi kallon ki yana samun shauki kalaman bakin ki ne suke min jagora wata ta so alƙairi muka hau daidai na jin sabon al'amari kodai da alamu sun nuna mini da aka gani ciwo na ya warke amini ma ka dauke ina taɓa soyayya kuma an farge ta kai ne na gaba DJ Adamsi. Ha! Kuma kun san komai. Sauti. kin bidiro min ma na bidiro miki yayi ta tabbata soyayya ta saka ba kan nauyi yau an yi ruwan sama na ji garin nan yayo sanyi ka san dai na yarda da kai ba ka min Mana mutane na arewa sunana Mickey the Vibe. Ina tare da babban DJ na babu kalarsa DJ Adamsi ka ba su sauti. Re! Hi ladies and gentlemen, it's your boy Mickey the Vibe. I'm here with the international #1 superstar worldwide DJ Adamsi. Sakar muna sauti. Re! da ba da mutuwa ba da ba za mu rabe ba kin ga daɗi da ke ke na gani kuma ke ce nan guri a bakauna ta san ki zalla ya zama alkhairi ina san ki faɗa miki shi ne babban labari kamar wasa yanzu na je idan ba ke ba za na biya Kuna son ku san waya akan remix? DJ Adamsi ne mai ba ku zafafan sauti. DJ Adamsi ka ba su sauti. DJ Adamsi sakar muna sauti kawai. wanda mai kama duniya ke na gani da kyawu kike ruwan dare mai zama duniya kai na gani da kyawu kake so ya shige ni na wuce misali ina da wuta kuma da dalili tun
YouTube channel DJ Adams Mai Annabi TV. Kuna son ku san waya akan remix? DJ Adams ne mai ba ku zafafan sauti. Gentlemen, it's your boy Mickey the Viper. I'm here with the international #1 superstar worldwide DJ Adams. DJ Adams. Please subscribing on YouTube channel DJ Adams Mai Annabi TV.
kina a raina da zuciya na soki a rayuwa na baki kina saka ni shauki ina ga dariyar kamar ki ban ganta ba ko kaɗan wajen adanki zuciya ta ke kafa ina ta murna yau na yi mata masoyiya na ta kamu ni da ke ba araba masoyiya na ta kamu ni da ke ba araba kauna ta kamu ba araba kauna ta kamu ba araba DJ Adamsi kuma kun san komai sauti ke kadai ce ba za kai ki ba ba kamar ki ba za samu ba mai kyau na fata ba wai na roba ba kina da gashi ba wai na kari ba farar halitta da kuwa abin duba murmushin ki ya jawo ni kaunar ki ta kawo ni da ni da ke duk ɗaya da ina sallama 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 kin zama ta na ce kin zama ta rikari ki saya ni a zuciya boye ni ki boye na ja ga faɗin da ke wanda ce farin ciki kawai nake masoyiya na ta kamu ni da ke ba araba masoyiya na ta kamu ni da ke ba araba kauna ta kamu ba araba kauna ta kamu ba araba. Hi ladies and gentlemen, it's your boy Mickey the Viper. I'm here with the international #1 superstar worldwide DJ. Har matsayi na baki in zama madubinki kira ni da autanki ki ce shalelanki abinda nake so na zana suna naki da gani ya rufe faɗa wa kowa sani ki kamar ni kike so a zuciya yau kini maganar kauna karba maganar mu da ke kula da kyau karbi kwaba kauna ta da soyayya DJ Adamsi sakar mana sauti kawai. Mana mutane na arewa sunana Mickey the Viper ina tare da babban DJ na babu kalarsa DJ Adamsi ka ba su sauti. Re. Jira ne zanzo ya safiya soyayya nake so cikin kulawa saba har ma na san kalamai zauna a raina ko a kira ni garbai sabida ke na ware lokuta mai shi so biki ne kowa ya maka yi mai na take sa'a ke za na kai ni a mai ki zo mu zauna a yafi zo mu bata ya safiya ta aure za a ɗaura barkai da kawo soyayyar kifegi ya sanya ni kiyo ina jin ki sosai so da ya jawo a hausa raba sabbace ake furta awo ya safiya da ke zan yi aure insha Allah insha Allah
kyauta safiya ba ta halin mugunta safiya da ke na zo mazanta mai kyau kamar ki ba dai adam adam ba Kai malam ne alkhairi na lissafi na ka canza shi soyayya ta ka gyara ta ka inganta labari na mana mutane na arewa sunana Miki Rivafa ina tare da babban DJ na babu kalarsa DJ Adamsi ka ba su sauti. Re!